Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. HUZNUL HAYAT kashi na ɗaya. Ihu da kururuwa take amma babu mai ceto duk da cewa wasu daga masu aikin gidan za su iya jin ihun nata amma babu wani amfani kasantuwar abu ne da ya zame musu kamar al'ada wato jin ihu da kururuwar ta duk dare tun daren da aka kawo ta gidan. Babu imani ba tausayi haka ya mata kaca-kaca tamkar ba matarsa da sunna ba abin da ya mata da kuma fyaɗe duk ɗaya. Tana kwance cikin jini ba ta iya kukan ma domin bakin da za ta yi kukan ya mutu ko yatsatta ba ta iya motsawa. Tashi ya bar ta a nan kan tiles ko ina jini ya ɓata tamkar wadda ta yi ɓari. Tailor ya shiga ya yi wankan tsarki ya kuma yi wanka ya fito. Inda ya bar ta a nan ya same ta hawaye ne kawai ke kwarara daga idanunta. Gaban dressing mirror ya tsaya yana tsine ruwan jikinsa. Cikin mintuna 3 ya gama shirya kanshi sanye da jallabiya. Kallon gadon ya bedsheet ɗin ya ɓaci shi ma ya ja dogon tsaki sannan ya kalle ta tana kwance ya ce ke da Allah malama tashi gyara min guri in kwanta waye bawanki da zai gyara jinin nan musamman naki gurɓataccen jini. Buɗe baki ta yi tana ƙoƙarin yin magana amma ta kasa saboda ta sha kuka ta ƙoshi ga kururuwan neman taimako don haka san muryar ta ba ta fita. Ok ba za ki tashi ba ko? A hankali ta miƙe zaune tana nishi ɗaiɗai. Stupid girl, ai wallahi tun da har aka cuce ni aka gurɓata rayuwata a kanki to na ɗauki alƙawarin sai na musguna miki har ƙarshen rayuwarki ni da ke ba za mu taɓa rabuwa ba tun da gurɓataccen jininki na san ni ma yanzu kin goga min ki tashi gyara gurin nan kafin ranki ya ɓaci. Tana hawaye ta kalle shi ba zan iya ba jikina babu ƙwari ko kaɗan. Ai jin haka ya sa shirin shi ya yi mummunan ɓaci ya tashi a fusace ya fusgi hannunta ya ja sai ta ƙara zunduma wani ihu dan ba ƙaramin zugi ta ci ba da azaba. Haka ya ja ta ya dire ta ƙofar fat ɗin sannan ya koma ciki ya rufe ƙofar. Gabanta sosai yake faɗuwa saboda tsoro. Daman tun fil azal ita mace ce mai tsoron duhu. A kwance hakurin take ta rintse idanunta tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Dan ma akwai light da ta haska tsakar gidan da ba ma za ta iya zama a nan ba. Yana shiga kai tsaye ya nufi kicin ya buɗe ƙofar sannan ya fita farfajiyar gidan. Boys quarters ya nufa yana zuwa ya fara nokin. Zaliha daman ba bacci take ba ta yi tagumi ne tana jin ihun Ahmadul Ahad. Saddiqa ta yi juyi ta saka filo ta danne kunnenta saboda jin yadda ake ta nokin kamar za a ɓalla ƙofar. Jamila kuwa ko motsi ba ta yi ba. Da alama baccinta ya yi nisa sosai. A hankali Saddiqa ta buɗe ido ta kalli Zaliha da ke zaune. Ki je ki duba mana. Idan kuma ɓarayi ne fa. Tsaki Saddiqa ta ce wallahi na san ba zai wuce mai gidan nan ba sai ya gama amfani da matarsa ya saka ka wankin jini. Wallahi ni kam sai dai kar a buɗe dan ba zan iya ba wancan karon na yi shi ma dan ban san cewa abin da zai saka ni ba kenan da tsohon dare. Kwanciya ta gyara sannan ta juya baya. Zaliha tashi ta yi a hankali ta sauka daga kan katifar tasu ta fita a jikin kofar ta tsaya ta ce waye so ya asking me ko? Jin muryar shi ya saka ta yi saurin buɗe ƙofar. Ka yi haƙuri yallaɓai, ban san kai ba ne. Kin ga ba na son dogon surutu wuce mu je ki gyara ɗaki. Kai ta gyaɗa ya yi gaba ta bi shi a baya. Ahmadul Ahad tana nan kwance tana jin jini na fita daga jikinta. Tabbas ta san bleeding take. Hannu ta saka tana goge hawayen da basu bar zuba daga idanunta ba. Duk da cewar fatin idanunta sun kumbura, haka fuskar ta ma a hankali ta matsa daga inda take, ta ja jiki ta jingina da bango. Inna lillahi ya ubangiji kai ne ka saka ni a halin da nake ciki. Na ɗauki hakan a matsayin jarabawa ta. Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Kallon jikinta ta yi rigar baccin da ke jikinta hannunta ma a tsinke suke. Hannu ta saka ta kama kalabar kanta ta ɗaure su guri guda. Kasancewarta mace mai yalwataccen gashi. Limshe idanu ta yi tana jin yadda sauro ke cizonta amma ta kasa kaɗewa saboda azabar da take ji ya fi cizon sauran. Zaliha kuwa yana kai ta ɗakin ya ce ki tabbatar kin kintsa ko ina sannan ki fita. Kai ta gyaɗa ya miƙa mata ki ya sake faɗin idan kin fita ki rufe ƙofar kicin ɗin zan karɓi ki ɗin da safe. Rusunawa ta karɓa ya ƙara kallon ɗakin ya yi tsaki sannan ya fita. Bedsheet ɗin ta fara cirewa ta shiga toilet ta saka a washing machine. Ta zuba detergent sannan ta kunna. Ruwa ta ƙara haɗawa ta sake zuba detergent a ciki. Ta fita ta goge tiles ɗin sosai har ƙarnin ya fita. Ta fesa freshener sannan ta buɗe drawer ta ɗauko wani bedsheet ɗin ta shimfiɗa. Jan ƙofar ta fita har ta rufe ƙofar kicin ɗin kawai ta ji tari sama-sama daga ƙofar main part ɗin. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba amma ta daure a hankali take tafiya
sai da ta je ƙarshen bangon ta leƙa. Amatul Ahad ta hango zaune da sauri ta ƙarasa gurin ta. Anti, me ya same ki? Bata iya yin magana ba. Da sauri Zulaiha ta tashi ta koma ta buɗe ƙofar kicin ɗin sannan ta dawo ta kama Amatul Ahad suka shiga ciki. A toilet ta zaunar da ita sannan ta haɗa mata ruwan zafi a cikin baf. Anti, ki yi wanka ki kasa jikinki. Hawaye kwance a fuskar Amatul Ahad bata bata amsa ba. Fita Zaliha ta yi sannan ta ja mata ƙofar toilet ɗin. Cikin sanda ta koma kicin ta ɗauko flask ta tsiyaye ruwan zafi a mug. Sannan ta ɗauki kayan tea ta haɗa mata mai kauri ta koma idanunta akan ɗakin Zayyan tana ta addu'ar Allah ya sa kada ya fito ya ganta. Tana shiga ta same ta zaune a gefen gado. Ta dafe kanta da hannayenta a ƙasa ta zauna ta miƙa mata ta ce, Anti, ki daure ki sha, za ki ƙara samun ƙarfin jikinki. Na gode, ta faɗa a sanyi sannan ta karɓa. Kaɗan ta sha ta ajiye kwaf ɗin a ƙasa. Zaliha, ki ɗauko min pad a cikin drawer madubi, bleeding nake. Da sauri ta tashi ta ɗauko mata sannan ta ɗauko mata kayan bacci a closet ɗinta. Sai da har ta shirya ta kwanta sannan Zaliha ta yi mata sallama. Ta kashe mata light ta ja ƙofa. Idanunta a buɗe suke, babu ko alaman bacci. Hawaye ta gefe da gefen idanunta suke zuba. Yau satinta 3 da aure, amma gani take tamkar ta yi shekara 3 cikin azaba. Tun ta zo gidan daidai da rana ɗaya ba taɓa jin daɗi ba. Azabar da take sha a gidan iyayenta sai ta ga ta fi mata sauƙi akan wadda Zayyan yake gana mata. Babu abin da zan ce mata, domin kuwa ni bane na aurar da ita. Alhaji Muktar, kai ka aurar da ita ga ɗanka. Bayan ka san tana ɗauke da cutar HIV. Farcin mahaifinta ta tuna a daren da za a kawo ta gidan Zayyan. Duk bayan awa guda sai ta canza fat, a haka har aka kira sallar asuba da ƙyar ta iya tashi ta shiga bathroom. Ta sake wankan tsarki sannan ta yi alwala ta fito. Bayan ta idar da sallah ta ɗaga hannu tana hawaye tana yin addu'a. Har gari ya yi haske bata koma bacci ba, sai a lokacin ta ji bacci na fuskarta. A jikin gadon ta jingina kanta, haka bacci ya awon gaba da ita. 8:30 na safe, jin saukar ruwa ta yi a jikinta, da sauri ta buɗe idanunta sannan ta ɗago kanta. Bai bar ruwan ba sai da ya juye shi a jikinta tas. Ta kudundune jikinta saboda ruwan mai sanyin gaske ne. Uban waye ya baki umarnin shigowa? Kuma ta ina ma kika shigo? A uwarki? Munafikar Allah Ta'ala rantsa idanu ta yi don jin zagin mahaifiyarta da yi. Abin har cikin ranta bai mata daɗi ba. Uban waye baki kika shigo? Ya faɗa cikin shouting. Kasa ɗago kai ta yi, bakinta sai karkarwa yake saboda tsananin firgici. Okay, na san wace ce kuma na san matakin da zan ɗauka a kanta. Juyawa zai fita ta kira sunan shi. A fusace juya ya kalle ta cikin sanyin murya ba tare da ta kalle shi ba. Ta ce, bleeding nake. Ya ja tsaki sannan ya fita. Bai daɗe ba da fita ya dawo ya wurga mata kuɗaɗe a jiki. Za ki iya ɗauka ki je drive ya kai ki asibiti. Nonsense. Fashewa ta yi da sabon kuka. Dawowa ya zauna gefen gadon ya ƙura mata ido. Kukan uban me ke yi? Bata bashi amsa ba, ta ci gaba da kukan. Aiko yanzu kika fara. Bakin zo ki ci daula ba? To ta haka zan riƙa baki haƙƙin auren. Idan kin ji ciwo, in baki kuɗi ki je asibiti a ɗinke ki, kuma ba zan taɓa raga miki ba. Bata ce komai ba, ya miƙe har zai tafi, ya dawo ya sunkuya daidai fuskarta. Kamar yadda kika goga min cutar HIV, to nayi alƙawarin haka za mu rayu. Mu mutu ni da ke ba tare da kin ji daɗin rayuwa ko sau ɗaya ba. Tashi ya fita ya bar ta anan tana kuka. Zaliha na kicin tana juye breakfast ɗin a cikin plate. Saddiƙa na muffin na falon yayin da Jamila ke goge-goge. A fusace ya fito falon ya zauna kan kujera tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Barka da fitowa yallaɓai, suka furta cikin girmamawa. Ina ɗaya take? Saddiƙa na shirin bashi amsa sai ga Zaliha ta fito ɗauke da manyan kuloli a cikin tray. Da ɗan saurinta ta ƙarasa gaban shi, ta gaida shi. Bata tashi ba kamar yadda ta ga su Saddiƙa na gurfana gaban shi. Cikin ɓacin rai ya ce, a cikin ku waye ya buɗe wa Amatul Ahad ƙofa? Ba tambayar ku nake ba? A tsorace Zaliha ta ce, ni ce yallaɓai. Mari biyu ya yi mata a kumatu ɗaya sannan ya nuna ta da yatsa. This is the last warning da zan miki kan shiga harkar da babu ruwanki. Muddin kika ƙara to a bakin aikinki. Nonsense. Tashi ya koma kan dining chair ya zauna, don haka babu damar su tattauna magana, kowacce ta ci gaba da aikinta. Sai da har ta gama jera duk soye-soyen da ta yi, kuma ta yi serving ɗinsa. Har ta juya za ta bar gurin, ya kira ta. Dawowa ta yi ta rissina a gabansa. Ba ki san abin da nake aikata a Amatul Ahad ko? Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Tambayar ki nake kin yi shiru.
Nan ma bata bashi amsa ba. Na lura a cikin ku ke ce mai tausayin Amatul Ahad. Tunda kina tausayin ta, ki bani kanki a madadin ta. Sai in riƙa raba muku kwana. Kin ga idan nayi hakan Amatu ba za ta riƙa shan wuya ko yaushe ba. Zaro ido tana kallon shi dan bata taɓa tunanin zai mata wannan furucin ba. Tana gama shiryawa ta ɗauki side bag ta rataya. Bubu material ta saka, don haka da ƙaramin mayafi ta yi rolling, kasantuwar ta mace tun tasowarta ba ta son babban mayafi. A hankali take sauke takunta saboda yadda ke jin wani zazzaɓi na neman kama ta. Ta ƙarasa main falo na gidan. Har lokacin Zayan na dining area yana breakfast. Hajiya barka da fitowa, Saddiƙa ta faɗa tana kallonta. Kai kawai ta gyaɗa. Da sauri Saddiƙa ta ɗauki bucket ɗin da take muffin ta bar falon. Amatul Ahad kallon inda Zayan yake zaune tai. Ta ɗan cije leɓe ta wuce kawai. Tana kwance a kan gado, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa ba ƙaramin jin jiki take ba. Likita ke tsaye a gabanta, janye face mask ɗin fuskar saye, ya kalli ta. Me yasa ba za ki wa kanki faɗa ba? Me yasa ba za ki haƙura da rayuwar bariki ba? Gabanta sosai ya faɗi jin wannan furcin. Idan baki daina bari ana illata ki ba, to gabanki zai iya ruɓewa, domin kina yawan jin ciwo, wani baya warkewa sai ki samu wani. Gashi idan an miki ɗinki ma baya warkewa kike ƙara lalata shi. Doctor insha Allah zan kiyaye, ni ma ba a son raina haka ke faruwa ba. Idan har kina son lafiyar ki kuwa dole kiyaye, sannan anan zaki kwana, sai zuwa gobe ko jibi a sallame ki. Don haka ki kira wanda zai zauna jinya. Okay. Tana kwance akan tafkeken gadonta, sai juyi take da alamun bacci na neman barin idanunta. Ringin ɗin wayar ta ne ya saka ta ja wani dogon tsaki, ta janye wayar kawai ta katse ba tare da ta san mai kiran ba. A karo na biyu wayar ta ƙara ringin, zaune ta miƙe tare da yin miƙa da kuma hamma a lokaci guda. Waye zai dame ni da sanyin safiyar nan? Kallon wayan ta da ke ajiye a kan gadon. Amatul Ahad ta sake jan wani tsakin, sannan ta ce, lallai Amatul Ahad kin bala'in raina mini wayo. Ni za ki riƙa doka wa kira da safiyar nan kamar na miki sata? Bata ma ƙarasa maganar ba, wani kiran ya sake shigowa a karo na uku. Ɗauka ce ta kara a kunne. Dalla malama me za ki riƙa kirana da sanyin safiya ko farkawa ban yi ba? Daga ɗayan ɓangaren Amatul Ahad ta ce, damin na kira dadi bai ɗaga ba, shi yasa na kira ki, ina asibiti ba ni da lafiya. Ba dole ki rashin lafiya ba tunda kina tare da cutar ƙanjamau. Bariki ai ta yi riba. Ta ja tsaki ta kashe wayar. A daidai lokacin aka yi nokin. Yes, ta amsa, aka turo ƙofar. Amatul Rahman ta kalli Isla ta ce, ke kuma lafiya? Sai da har ta zauna gefen gadon, sannan ta ce breakfast is ready. Shine mom ta ce na kira ki, ashe kin farka ma. Hamma ta sake yi sannan ta ce wallahi Amatul Ahad ce ta kira ni. Ita ta tayar da ni daga bacci. Isla ta taɓe baki tare da faɗin ballagaza ce Amatul Ahad. Ita a rayuwarta san babu zuciya. Yanzu na Salmi yana cewa ta kira shi bai ɗaga ba. Ki ji jaka, wai tana asibiti, to mene ya dame ni? Da za ta mutu ma, ai da mun rage iri. Yar jaka, gaba ɗaya ita ta saka wa dadi ciwon zuciya. Duk hope ɗinsa a kan ta yake, amma ta zo ta ruguza komai. Ni ko maganar ta wallahi ba na so. Bari na yi wanka sai na fito na breakfast ɗin. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.